Watan August na da kwana 19 cikin shekarar 2026, amma yanzu hakan ga ana dab da shiga yaki tsakanin Isra'ila da 'yan Turkey. Kuma dan karanto muku dukkanin wani abin da ke faruwa yanzu hakan ga. 'Yan Isra'ila sun kai hari daga cikin Syria, amma an harin nan kamar sun kai ma 'yan Turkey harin nan ne. Yanzu hakan ga Erdogan na shirin dai kai martani shi ma. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan muna maganar geopolitics ne, kai kuma ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan saboda duk lokacin da mu aji wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Sannan muna roko daga comment, ku like, ku share, ku tura, ku ba sauran waye saboda su ma su zo su gani su ci amfanin shi. Ni kuma mai gabatar muku da wannan labarai kuma sunana Salman Al-Faris, a bari sunan wannan shafi HNN. Yanzu mu shiga cikin story nan sosai. 'Yan Isra'ila sun kai ma 'yan Turkey hari cikin kasan Syria. Kusan Syria ya kasu kaman guda biyar ne. Akwai bangaren 'yan Kurds, akwai bangaren 'yan America suna tonin mai suna sata mai, akwai bangaren 'yan Syria su ma suna neman fili, suna son su samu filaye diwa su samu cikakken iko cikin Syria sosai. Sannan akwai bangaren 'yan Hayat Tahrir al-Sham, su ne gwamnatin Syria yau, wanda shi Al-Julani sunan yankan shi Al-Shara suka zo suka anshi wannan wurin nan. Akwai su Alawite duka ciki wannan bangaren nan. Sannan akwai bangaren 'yan Isra'ila, idan ka kidaya ka samu kaman bangaruka guda biyar kenan. Ma tabodan Turkey daga Syria akwai wani wurin da ake kira Abu al-Zuhur. Wannan Abu al-Zuhur na airport ne, amma military airport ne, airportin sojoji ne. Kuma shi wanga airportin ga yana under construction, har yanzu ana cikin gina shi, har yanzu ana cikin gyara. Amma su wa ke gyaran shi? 'Yan Turkey ke gyaran shi. To wannan wurin gudan ga suna train sojojin Syria daga cikin wannan airportin nan inda suke gyaran nan. To shine 'yan Isra'ila suka kai hari wannan wurin nan daga ainihin Turkey shigowa cikin wannan border nan 70 kilometers ne. 'Yan Isra'ila sun yi amfani da missiles guda 8 cikin wannan airportin nan. Kuma yanzu hakan ga nake muku maganan ga labari ya bazu ko na har ana maganan cewa kamar 'yan Turkey da su rama. Wasu kuna maganan cewa kamar sako ne 'yan Isra'ila ke tura ma Turkey, sannan wasu kuna cewa kamar ba sako bane. Netanyahu na sun ya convince mutanen garin shi cewa kamar bai su wurin Turkey, saboda yanzu hakan ga opposition nan yanda suke campaign nan suna campaign kamar sun zo sun fi Netanyahu aiki, sun fi ta'addanci, sun fi shi takura makiyansu irin su Turkey kenan. Shi ya kamata shi Netanyahu yayi wani abu. Kun san kamar cikin sakon da suke ba mutane suna cewa kamar Netanyahu ya faɗi cikin yakin Iran. Netanyahu kuma na faman nuna ma duk duniya cewa kan bai faɗi ba, yakin nan strategic ne, ya je ya tura yakin nan hannun 'yan America ne, amma bai zai kai ma 'yan Iran hari yanzu hakan ba saboda ya san su wani ne 'yan Iran sun rama. To amma Erdogan bai da spine a cikin ba mutum ne wani da yake da mazakunta ba. In dai akwai kuri cikin equation nan ba zai taka ba ko ba zai rama ba. Sannan shi Netanyahu ne yana da wanda zai kira Turkey su ba Turkey hankuri, Turkey ya janye. Don shi yana yin wanga abin gangane saboda siyasa ne, wasu tunanin da suke yi kenan. Turkey sun zo sun tanka sun yi magana akan wanga al'amarin ga da ya faru ga. To amma kafin 'yan Turkey su yi magana, US envoy wato tambara kenan da ke cikin Turkey, wato shi an aike shi ne, aikin shi cikin Turkey ne, ya fito ya yi magana ya ce kamar wai kun ga al'amarin ga da ke faruwan ga 'yan Isra'ila su ke escalate wanga abin ganga, saboda wai gwada min dalilin da yasa da ku kai irin wanga harin ga kusa da border NATO wani kasa kamar Turkey, ba ku ba su hesa ba ku nuna musu kamar da ku kawo wani hari hakan gaba. Da sauran kadan 'yan Turkey su halbi wannan fighter jetin 'yan Isra'ila nan, da sabon yaki ya soma kenan. Wai ya gode ma Allah da wanga abin bai faru ba, saboda suna dab da kanta jirgin sama na 'yan Isra'ila da ya je aikata wannan abin nan, suna dab da kante shi. To shi wani communications ya faru, dalilin wannan communications ko wannan firarrakin nan da ya faru nan shi suka janye. To amma kuma bayan wannan akwai magana da su ma suka yi, sun ce kamar ai kowa ma duk duniya kowa shaida abin da 'yan Isra'ila suka aikata ga. Kun ga abin da suka aikata, wai wannan hujja ne da ke nuna cewa kamar wai Middle East nan karkar baki daya, gabas ta tsakiya karkar baki daya. Dalilin da ya saba mu da zaman lafiya saboda Isra'ila guda kawai gani guda takan gani, dalilin da saba mu da zaman lafiya kenan. Su ne wanda suke hana zaman lafiya. Ko kun ga abin da ya faru, ba wanda ya taba su, kan banza suka kai wannan harin nan. Yan Isra'ila kuma suka ce kamar ba kan banza bane, wani magana kake fari mun nan, ba kan banza bane, saboda ka take yarjejeniyar da muka yi da kai ne. Wani yarjejeniya? Ya yi yunkurin kai sojojin shi daga Aleppo, wato Erdogan kenan. Wai wannan abin nan ya take yarjejeniyar da suka yi tsakanin su da 'yan Turkey. To ni na rasa wani yarjejeniya ne, na karanta na yi imani amma watakila na manta. Amma masu sauraro na
ina son ku sani cewa kan ba saboda wai yan Turkey sun yi niyyar su kai sojojin su daga Aleppo saboda shine yan Isra'ila suka kai wannan harin nan ba a'a to in dai saboda wannan ne me yasa suka kai wannan sabon ga kuma harin ga kuma da dan fadi muku ga a cikin Syria yanzu hakan ga nake muku maganan ga sun kashe mutane guda uku sun fasa wani gidan wutan da suke kiran shi Binance Thermal Power Station a daidai hydrogen compressor da ke cikin power plant nan shi ya amsa ya fashe gaba daya kuma report na nuna cewa kamar da sawan hannunsu a ciki a daidai wannan lokaci dai idan aka ce kamar wani abin ta'addanci ya faru cikin Lebanon cikin Syria cikin Iran cikin Gaza cikin Yemen cikin Iraq cikin Jordan wuraren ga idan wani aikin ta'addanci ya faru aka ce da sawan hannun Isra'ila ciki ni ina yarda ne ba wani tunani kuma ban da wani zurfin tunani saboda su mutanen nan ta'addancin su ya kai inda ya fi karfin tunanin mu yanzu hakan ga wannan gidan wutan nan da suka fasa nan yana rike da 500 megawatt kuma an ce kamar cikin Syria yana daga cikin manyan plant da suke bada wuta akwai babban al'amarin da ke faruwa cikin kasan Syria da ya kamata in kawo muku abin da ya kamata ku sani ne kun san ire-iren wannan abu yana da matukar amfani sai in kun sani wani wasu masu zo su sani saboda mu ba muna bin trending issue bane muna maganan abu ne lokacin da ya soma tun kafin ma ya zo ya zama babba saboda kusan dukkanin abin da ke faruwa cikin wannan abin nan dan kamar tsohon shugaban kasan Syria Assad shi yana yin nuclear program a boye yana yin nuclear program a boye yanzu El Shara ya zo ya bayyana wannan abin nan kuma ya gayyaci Grossi wato babban wanda ke duban kan nuclear programs kenan Grossi ya zo ya duba wannan facility nan yanzu sun ce kaman wai suna son su bunkasar da shi su bari ya zama babba saboda civilians wato yan farin hula kenan su ci amfanin shi kuna kallon kamar yan Isra'ila sun yarda da wannan abu ban zama ba amma mu jiri gaba mu ga abin da zai faru kan wannan al'amari saboda ni ina kallon kamar gara ma na yan Iran a yan Iran ba yan ta'adda bane wangan ga shi ga hurtattun dan ta'adda ne kuma yan America su da su ma suke da ta'addanci suka ce kamar sun yarda sun amince da shi dama su suka sa su waye suka yarda suka ce kamar sun amince da shi aka ba shi kasa dungum ya zo ya discover ya gano cewa kamar ana yin wani nuclear facility yanzu ya ce kamar wannan nuclear facility ne yana so bunkasar da shi kai ma ka bi amfani da hankalinka mana anan nan ka karshen shiri na farko idan kun ji dadin wannan shiri ku like ku share ku subscribe ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda ya ji ni sauran waye su masu ganin cin amfanin shi sannan kada ku manta da kun comment kun like kun tura ku ba sauran wayen ku copy link nan ku tura ku ba sauran wayen ku saboda su masu cin amfanin shi ni mai gabatar muku da labarai kuma sunana Salman Al-Faris a bar shi sunan wannan shafi Hausa News Network